yati. Kai. To kai in caci ya kabar asibitin. Kai, asibitin nan ajiya aikin ne kai, gajiya ne kawai na to. Gajiya ne na aje. Mahaukatan ne akwai Shine ka zo gurin caca? Ai mahaukatan ne akwai caza kai. Sai a hankali. Kilo. Zan ciki. Kai. Sai mun gwada kyanwa. Tattaro su. Koro. Koro wani. Sorry. Oh my God. Babu ya sa mata. Kai. Mace da kaman maza kuri ne babu. Sai mun fa gwatsan kyanwa. A ramin 200 nan mana madan. Ba zan baka ba. Ga hulata. What? What's happening? 200 na. Ku ba ku magana ku ya kace gida da kamata. Magana me za su yi? To amma ai su da magana. To kuna mene? Ga mace da kamar maza duk ta cinye mu. A wancan shi yake ɓata wasan ne. In nace sako min Esther sai tsaya. Kai. Ma kallufin take. Yarinya kin shigo da hannun dama ba. Dole ki ban na maro. Kai da kake da asibiti guda. Hanya ba sigarin nan zan sha ba. Dan ji ko dan kai na fureja ta sauka. Mana ya kamata ka buɗe. Ya samu ita. Ka kisa. Ya samu haba mai. Kisa haba madan da Allah kike sa yawa kike da Allah ki samu. Allah saka tafi da yakuran nan dan ta jiyo mun yakuran. Za tashi sai ka cire garan ka. Wallahi yakuran nan ma ina jin. Urun kwa. Ta hau jirgi da ni Allah saka ta sauke na hankali. Ta hau da ni jirgi ba. Jaki na wallahi. Yarinya nan fata mana ko. An jima fa. Ka ji asibiti. Da Allah ki jona mun yawa kike wallahi. Bari kunna sigarin nan ban hula ta. Ya maka Allah kiyaye. A dawo lafiya. Yau fa madan yau fa da karfi na nazo. Yau me cinye ni fa sai ya hirya fa. Shikenan. Yau fa me cinye ni ya hirya. Dan yau mahaukata 1000 ne wa allura. An kawo mun mahaukata da yawa. Su nawa? Kai, ai madam barkin ji. Wani mahaukaci da aka kawo min a daure a wurin uba. Baya wasa fa baya wasa. Kin san me yace da ni? Ta yi wai ne ma hadiri. Allah nace to ni ba bakan giza ba a ce ne ina wai ke wani ma baka wasa yi wasa. Kai. Madan ina jin bakin mana. Na ciki. Kin mana hegiyar fa. Ba ka ce shi. Na da wai ke. Ya likita zan maka wata shi. Da addu'a kike higowa. Kai da kake tare da mahaukata. Da addu'a kike higowa ne gunnan. Billahi allazi da addu'a kike higowa gunnan. Allah wallahi. Daga wasa dangaruwa yace na raina sa daga kallon sa dangaruwa yace ya kai. Duniyan nan fa ta yi daɗi. Allah ko muna samun mahaukata ne. Kulawa. Yalla bai. Dan Muhammadu kaga kai ruwan Muhammada dan Muhammadu Rasulullahi yalla bai ni likita ne. Ka taimaka min. Ni likitan mahaukata ne. An yi sata a bayan nan. Inna lillahi. Ana zargin masu zama a nan. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka za mu wuce da kai police. Za mu wuce. Yalla bai dan Muhammadu Rasulullahi kaga kai ruwan Muhammadawa dan Muhammadu Rasulullahi kai mun afwa. Ka gani likita ne likitan mahaukata ne ni. Daga nan za mu wuce police station, daga nan za mu wuce kotu. Abinda kotu ta zartar ma. Yalla bai ai mun afuwa. Mu je. Mu je mana. Tuba nake yalla bai. Ka wuce. La ilaha illallah. Dr. Isma ya kamata wayannan marasa lafiya. Na ga yanzu sun kai sati 2 a cikin asibitin nan. Kuma na ga kamar sun fara samun lafiya. Me zai hana yanzu mu kira su mu gwada su saboda mu tabbatar da sun samu lafiya ko ba samu. Gaskiya na ga sun fara samun sauki tun da gashi suna hira a junansu ma. Masha Allah, je ki to da su. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Yawwa, ko kun san dalilin da yasa na tura a kira ku? A'a. Kun ga dai yau kusan satin ku 2 a gidan nan ko? Wannan gaskiya ne. Kuma alamu sun nuna kamar kun fara samun lafiya. Kai,
ƴan uwarka da ta kaka gidan nan ta ce sunanka Sani amma abokananka da suke kawo ma ziyara na suna kiranka da Wuzge. Kwarai kuwa. Wuzge. A kofar nan in ka fita. Akwai kwando je ka ɗebo mu ruwa a ciki. What? Habaran kai dai. Mutum mai hankali a ce ya ɗau ruwa ya ɗau kwando ya je ɗauko. Ai abin botiki za a ba mu ko jarka domin mu ɗebo ruwa. Tare da daɗe haba. Kai, ranka ya daɗe. yanzu aka ce ma ka hau sama. Kai na za ka fara. Ka zo ta taɓara. To ranka ya daɗe duk wanda zai hau sama ni dai a tunanin mai hankali tsani zai nema ko kuma matattakala. Ko ba haka ba? Tabbas wannan sun fara samun lafiya. Gaskiya sun fara samu. Amma ba za mu sallame ku yanzu ba. Za ku zo ku yi aiki a cikinmu. Mun tabbatar da kun samu lafiya. Sai mu sallame ku duk ku tafi gidan iyayenku. Samu lafiya. Alhamdulillah. Barka dai. Alhamdulillah. Ka kawo kamar lafiya kuma ka samu aikin yi. Ina fatan dai za ku ba mu haɗin kai. Don ku yanzu kun fita daga mahaukata. Kun dawo masu jinya. Ka zo inda kake da hankali kuma ka zubar da mutuncinka ai ta yi hauka. Har tiyata zan fara. Kaina ne ce da haƙori zan koya. Dan Allah ba na so in zo in samu problem asibiti. Habaran kai dai. Habaran kai dai. Ma wajen da aka yi ba hankalinka ai ba za ka zubar da mutuncinka ba. Ka gani? Ko? Shine. Yawwa. Mun kuma gode da wannan bukata. Allah ya saka da alkhairi. Ina zuwa. Hello? Kin zo? Kawai shiga gidan. Saboda ke na fito tun karfe 6. Gani nan ina hanya yanzu. Kawai ki shiga ki zauna ki jira ni. Yawwa. Kawai ki shiga a buɗe ne. Kawai ki shiga. Yawwa gani nan. Sani, Ranka dade. Bako ne daga Abuja. Tiyata ce. Dan haka zan ba kwanan ku kula duk wanda ya zo nema na ku ce masa ina zuwa. An gama. Bago ki gana. A fandan ne da. Gyaran kafaretu ne. Allah. Kafaretu ne yake tare. Ka kai mu ita office. Nan kai dan insha Allah. Kuma takardun. Dora mu akan tebur. An gama. San fa a duniya ba za ka gane mutum ƙwararren likita bane sai ya zauna da likitoci. Bayan Allah. Ai Abin da yake ban mamaki. eh. Wai dawo da mu asibiti nan da aka yi shi yasa aka daina zuwa da kowa. Ba ka ganewa. Ai yanzu sanyi ne zafi na zuwa zance ya ƙare. Zuwa ce gari kowa kalau ba. Ai ni so nake rabin unguwan nan ta kama rahin lafiya. Mu fita mu je duk wanda muka kama ya hukaci. Ka bari in ka kawo waya a lalace in ka ba da ita a mace me yake faruwa? Dama mace ka kata. Mutum a kashi Ka san me zami? Da mun samu mutum mun nufi idan sa mu ce ya ce sikirin. Kai dai bari. Ai ido shine sikirin din mutum ko? San so din san ina nan gurin. Alƙur'an mu nufi bakin sa mu ce ya ci mic. Rambili. Likita. Kai. Kai yonan da yi. Ko zai mutu kalli gabas. Yawwa. A ke maka kuma ai ka zo inda Ya daga nan ka ga mana matsala. Me ici? Jiya ne ruwan da aka yi faɗi a mashin ya zo ta ka. Kuma gashi kan baya jini. Allah sarki. Tabbas. Malam yi makwance yanka. Yawwa. Likita. Yanzu tambayar da zama. Me ka karanta? Da wargaje kwakwalwa. Ai ni ka san dai wargaje kwakwalwa ce. Inda kai jancan haka nake. Ni kuma ka san dai bangaren haƙora ne ni in dai haƙori ne. To zan kauɗe. Likita yanzu da tafi dan wannan ba abin da zai gina. Kai Malam bai gyaru. haba malam. Kai aiki na ƙarshe ya girgirbo ni na sai ta bakin. Da wallahi ya buɗe bakin sa sai ka gudu. Qur'ani. Mutumin da ya je unguwar gudu suke kogi ya zo lai. Koma daga can ko wajen zama. Ya abin da kaji wannan ba zai mutu ba. Ba matsala. Abin da kaji kai. Ranke dade. Abin da ya kamata mu fara mamake bakin. Ai ta kai kuma ta. Wai ko tsirara za ka yi mani kai? Na faɗi. Wayo zan mutu. Go mu mutu. Alhamdulillah. Ai ka san yaman wanda zai warke ya yaka. Allah malam kai. Na rantse da Allah ya mutu wa fulogi. To daya. Mi man rasto. Rasto za mi man. Wannan rasto kira mota asibiti da wuri. Kai kar ka wani damu. Duk uban da ka kai asibiti a mace da ma mace ro. Ba na in ka gyaran waya na ga maka in ka mai da ka gyara shikenan.
kuma shi gyara ai dama samun sa'a. Ina kake? Data. Na zuwa. Kana ina. Kana ina kai. Kana ina.